An yi wani mutum cikin birnin Bagadaza lokacin mulkin Halifa Haruna Rashid mai suna Salim. Wannan mutum ya kasance talaka ne, ba shi da wata sana'a sai dako, wato ya rika daukar wa mutane kaya bisa kansa daga wani guri zuwa wani guri ana biyan sa. Wata rana Salim ya yi dakon wasu kaya masu nauyi, lokacin kuwa ana koda rana. Kafin ya isa gurin da zai kai kayan, ya yi gumi sharkaf, gashi kuma ya gaji likis, sai biyo ta gaban wani babban gida. Da ganin wannan gida na wani babban attajiri ne mai kuɗi. An zuba shuke-shuke da ke wurin, ko da yake ana tsammanin zafin rana, amma gaban wannan gida sai wata iska mai sanyi ke kadawa kamar lokacin hunturu. Salim ya hangi wani dandamali a gaban gidan cikin shuke-shuken nan. Ya ce a ransa barin dan zauna gurin nan dan sarara kaɗan. Ya je kayan dakon sai ya zauna bisa dandamali a gaban gidan cikin shuke-shuken nan. Ya ce a ransa barin dan zauna gurin nan sarara kaɗan. Ya ce kayan dakonsa ya zauna bisa dandamali yana kwasar sanyar iskar da ke tashi. Sai ji wani irin kamshin abinci mai daɗi na jifarsa daga cikin gidan nan. Can kuma sai rika jin kiɗa da busar sarewa na tashi. Ya jiyo muryoyin yan mata na rera waƙoƙi, sai dai bai ji abin da suke faɗa ba saboda nisa. Daga cikin lambun gidan kuwa tsuntsaye ne iri-iri bisa furannin suna ta rera nasu waƙoƙi. Da ya duba ƙasa kuma sai ga waɗansu yan ƙananan ƙwari masu ban sha'awa suna ta kai komo a cikin ciyawar da ta fito ƙasan furannin. Salim ya yi mamaki matuƙa, kowanne gwanin ban sha'awa, zuciyarsa ta yi fari bisa ga waɗannan abubuwa da ke ɗebe masa kewa. Amma kuma da ya tuna da halin da yake ciki na talauci sai ransa ya ɓaci. Ya tashi ya leƙa cikin lambu sai hango bayi suna ta aiki, sai ka ce gidan wani sarki. Wasu na ban ruwa, wasu na noma ciyayi, wasu na zantar 'ya'yan itace. Hancinsa kuwa ya ce me zai shaka in ba kamshin soyayyen nama ba. Da Salim ya ga irin waɗannan daula da mai gidan nan yake ciki, sai ya daga hannayensa sama yana cewa godiya ta tabbata gare ka ya ubangijin talikai, mai azurta wanda ya so a lokacin da ya so. Ya ubangiji ina roƙonka yafe mini dukkanin zunubaina, gare ka kaɗai nake neman gafara. Ya ubangiji kai ne mai yin yadda ka so ba tare da shawara kowa ba. Kai ne ubangiji sammai da kasai da abin da ke tsakanin su. Kai ne mai azurta wanda ka so ka kuma talauta wanda ka so. Kai ne mai ɗaukaka wanda ka so. Na tabbata babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai. Hakika kana ɗaukaka wanda ka so kamar yadda ka ɗaukaka ma abocin wannan gida. Nan take Salim dan dako ya fara rera wata waka mai daɗin gaske. Lokacin da Salim dan dako ya gama rera wannan waka, sai ya ɗauki kayan dakonsa ya ɗora a kai zai tafi. Sai ga wani bawa ya fito daga cikin gidan nan da madaidaicin jiki da tufafinsa na alfarma. Ya kama hannun dan dako ya ce shigo ciki, shugabana na kira. Dan dako ya yi tsaye ya ki shiga cikin gida. Ya ce wa bawa shi sauri yake ya kai kayan da ke kansa. Bawa ya ce babu makawa sai ya shiga cikin gida. Da ya ga bawan nan ba zai bar shi ya tafi ba, sai ya ajiye kayansa a bakin kofa inda wani bawa ke gadi. Ya bi wannan da aka aiko suka shiga cikin gida tare. Dan dako ya ta ware ido yana kallon kayan kawar da aka sanya cikin gidan. Suka shiga cikin wani babban ɗakin shakatawa, suka tarar da mutane a zazzaune bisa ababen zama, kowanne daga cikin su yana sanye da tufafi na alfarma masu tsadar gaske. Kallo ɗaya za a musu a gane cewa babu ɗaya daga cikin su da ya san wani abu shi talauci. A gaban kowanne mutum an ajiye akushin nama da goran abin sha da 'ya'yan itace da furanni masu kamshin gaske, ga kuma kuyangi kyawawa suna ta rawa da waka a gaban waɗannan mutane. Mutanen nan na zaune ne sahu-sahu gwargwadon yawan dukiyar kowa. Manyan attajirai su ne a sahun farko, su ma da masu bin bayan su. A gaban sahun farko akwai wani mutum dattijo mai tsawon gemu wanda furfura ta fara fitowa jifa-jifa a cikin gemun. Tufafinsa sun fi duka na sauran mutanen da ke gurin kyau, yana da fuska mai annuri da yawan fara'a, gashi da kwarjini da farin jini. Wannan mutumin shine mai wannan gida. Salim dan dako ya dubi ɗakin shakatawar nan, yayi ajiyar zuciya, yace a cikin ransa anya nan kuwa a duniya yake? Ya ce babu shakka wannan guri fadar wani babban sarki ce inda yakan zo domin shakatawa. Ya matsa gaban dattijan nan da ke gaban mutane ya durkusa ya gaishe shi, ya kuma gaisar da sauran attajiran da ke cikin ɗakin. Ya miƙe tsaye a gaban su, kansa a sunkuye yana duban ƙasa. Shugaban attajiran dattijan da yake zaune a gaban sauran attajirai ya umarci dan dako ya matso kusa gare shi, ya yi masa barka da zuwa, sa'annan ya sa aka kawo masa abin zama, ya umarce shi da ya zauna. Bayan ya zauna sai aka kawo masa abinci da abin sha. Dan dako ya wanke hannunsa ya bismillah ya gina abinci har sai da ya kai masa gatari. Ya wanke hannunsa ya hamdala ya kuma yi wa attajirai godiya. Mai gida ya ce masa mun yi murna da zuwanka, amma menene sunanka? Dan dako ya ce shugabana sunana Salim dan dako. Amma Salim din har ya kusa bacewa, sai dai a kira ni da dan dako domin ita ce sana'ata. Mai gida ya wangame baki alamun mamaki ya ce kaga kuwa sunan mu daya da kai, ni ma sunana Salim Bahari ko kuma mai teku. Ana kirana da mai teku ne saboda yawan tafiye-tafiyen da nake a cikin teku. Ko zaka rera mana wakar da muka jiyo kana rerawa a waje? Dan da koyi sun koyar da kansa cikin jin kunya yace ya shugaba ka sani cewa idan talauci ya dabaibaye mutum bai san lokacin da yake furta wasu kalamai ba. Mai gida ce kada ka ji kunya, ai yanzu ka zama dan uwana, na ji dadin wakar ne a lokacin da kake rera ta, shi yasa nake so ka rera mana ita yanzu. Dan da koyi karkace kai ya ƙara rera waka. Yayin da sauran attajirai suka ji wannan waka sai suka cika da mamaki. Mai gida ya ce ka sani ya kai dan dako, labari na abun mamaki ne.
zan gaya maka irin wahalhalun rayuwar da na sha har Allah ya bani wannan tarin dukiya da kake gani. Kamar yadda ka ji ana cewa zomo baya kamuwa a zaune, to wannan gaskiya ne domin na sha wahalar rayuwa iri daban-daban kafin in zama yadda nake a yanzu. Ba dan Allah ya kaddara ina da tsawon kwana ba, ai da tuni an manta da ni saboda haɗarurrukan da na shiga Allah ya kubutar da ni. Na yi tafiye-tafiye har guda 7 a cikin teku. Kowace tafiya tana kunshe da labari na abin al'ajabi. Kamar yadda na ce ma ba dan Allah ya kaddare ni da tsawon kwana ba, da tuni na halaka a cikin waɗannan tafiye-tafiye. Nan sai mai gida ya daga murya da ƙarfi yadda duk wanda yake cikin ɗakin zai iya jinsa. Ya ce, ya ku abokaina attajirai, yau zan gaya muku labarin tafiye-tafiyen da na yi guda 7 masu hatsarin gaske. Sai ci gaba da labari. Attajirin nan ya ce, mahaifina attajiri ne na gaske, mai ji da silalla, dukkan mutanen gari na son shi saboda yawan kyautarsa da kyawun ɗabi'unsa. Babban abin da ke ba mutane mamaki game da mahaifina shine duk tarin dukiyar nan tasa baya da girman kai ko kaɗan. Ban girma na yi wayo tare da mahaifina ba, ya rasu lokacin da nake yaro, ya bar mini garin tarin kuɗinsa da gidaje da gonaki, kasancewar ni kaɗai ne ɗan da ya haifa. Da na girma na yi wayo sai ido na ya buɗe da kuɗi, na shiga cikin dukiyar nan ina kundin bala. Bana cin abinci sai lafiyayye mai kyau mai tsada, haka ma abin sha, sutura kuwa sai irin ta 'ya'yan sarakuna nake sanyawa. Gurin da nake kwanciya kuwa ko sarauniyar duniya duka sai haka. Na yi abokanai da yawa, kullum sai in ta kashe musu kuɗaɗe, su kuwa su yi ta ziga ni suna tura mini ƙasa ina hayewa. Ina jin daɗi. Ni kuwa na ci gaba da facaka da dukiya, a tsammani na ba za ta taɓa karewa ba. Haka na dawwama tsawon wani lokaci har aka wayi gari rannan ko dirhami bai rage mini ba. To wanda ma tattali dukiya ya kare da ita, bare ni da na shiga barnatar da ita. Ko da na farga lokaci ya ƙure mini, domin banda gidan da nake ciki babu wani abu da ya rage mini na dukiya. Hankali na fa ya tashi, ga abokanai na duk sun guje mini saboda yanzu ba ni da sile. Ban ga laifinsa ba, domin hannu mai miya ake lasa. Wata rana na yi zaune zugum ina tunanin inda zan samu ɗan dirham da zan sayi abinci. Sai na yi tunanin wata magana da mahaifina ta faɗa mini. Da na tuna da wannan magana sai na tashi na tattara 'yan sauran komatsan da na mallaka har da sutura duka na kai kasuwa na sayar akan kuɗi dirhami 3000. Niyya ta in bi fatake in shiga duniya gurin fatauci, domin an ce babu maraya sai rago, kuma sai an nema akan samu. Kamar da yadda mai waka ake faɗa a cikin waɗannan baitoci, sai an sha wuya akan sha daɗi. Na tafi gurin madugun fatake na gaya masa niyyata ta bin su, sai na nemi shawara gare shi akan hajar da ya kamata in saya in tafi da ita. Bayan ya gaya mini hajar da zan saya, na tafi kasuwa na sayi dukkan abin da ya faɗa mini, na kai gida na ajiye, ina jera ranar da ayarin fatake zai tashi. Rana ta zo na kwashi kayana muka shiga wani babban jirgi tare da fatake, muka fada teku, muka tasaro birnin Basara, muka isa lafiya, muka dan taba ciniki anan. Daga nan kuma muka shiga jirgi muka tsanduma cikin teku gaba da baya. Babu wani tsauni a kusa, daga mu sai ruwa. Muka yi ta keta ruwa kwana da kwanaki. Idan muka tarar da gari a bisa tsibiri, sai mu yada zango anan mu dan taba ciniki, sa'annan mu yi gaba. Har wata rana muka iso wani dan karamin tsibiri mai yawan tsire-tsire da furanni masu ban sha'awa, ga koramu na gudana da tsuntsaye na shawagi. Kai wannan tsibiri da kyawu yake. Madugun ya ce a sauka a wannan guri a daura jirgi. Aka tsayar da jirgi a bakin gaba, kowa ya sauka. Da yake lokacin hunturu ne, sai wasu suka kunna wuta domin su ji dumi, wasu kuma suka dafa abinci, wasu kuma har da ni muka shiga zagaye wannan tsibiri domin kashe kwarkwatar ido. Muka shagala, muka sakankance cikin wannan yanayi. Can ba zato ba tsammani sai muka ji madugu na kwalla mana kira da karfi. Can ba zato ba tsammani sai muka ji madugu na kwalla mana kira da karfi. Ya ku jama'ar fatake, ku yi gaggawar ceton rayukan ku komo cikin jirgi da sauri. Ku sani wannan guri ba tsibiri bane, face doron bayan wani katon kifi da ya yunkuro domin shan iska. Ya dade a haka shekara da shekaru har rairayi ya tare a bayansa, tsire-tsire suka fito. Wutar da kuka kunna ta kona shi, zai nutse cikin ruwa tare da ku. Ku yi sauri ku tsira da rayukan ku kafin ya nutse da ku cikin ruwa. Waɗanda suke kusa da jirgi suka watsar da abin da suke yi na dahuwa da wankin tufafi da wanka, suka fada cikin jirgi babu shiri. Amma mu da muke nesa da jirgi, kafin mu kawo gurin sa sai muka ji tsibirin nan ya girgiza a ƙasa, yayi ƙasa da mu cikin ruwa. Tozaye ruwa suka haɗe mu, muka nutse cikin teku. Dukkan mutanen da muka nutse tare suka halaka, amma ni da yake Allah ya nufe ni ina da sauran shan ruwa a gaba, wajen bige-bige na sai na ji na bugi wani gungume na ice. Na yi karfin hali na kama shi na haye. Allah ko ya sa icen nan ya taso sama da ni. Na yi kwance a samansa ina iyo da kafafuna. Iska na ingiza ni, na hangi jirgin mu can nesa. Kwarai yana tafiya da waɗanda suka tsira. Naga ko na kira babu wanda zai ji ni, don haka na dogara ga Allah ne ta kallon jirgi har ya bace daga gani na. Daga nan sai na sakankance ga halaka na kasance bisa wannan ice. Tun ina iyo da kafafuna har karfi na ya kare na gaji na bari. Duhun dare ya lullube ni. Cikin wannan hali iska da raƙumar ruwa suka yi ta tafiya da ni cikin daren nan har gari ya waye. Allah mai girma ya nufi iska ta tura ni ga wani tsibiri mai yawan itatuwa. Wasu daga rassan itatuwan sun sunkuyo cikin ruwa. Ne karfin hali na kama rashe daya na hau saman bishiyar. Da na miƙe tsaye domin yi tafiya sai kafafuna suka ce ba su san wannan ba. Sanyi ya kame su da minjiriya suka kumbura sintil. Na yanke jiki na fada ƙasa kamar matacce, jikina ya ɗime. Daga nan sai wani duhu mai tsanani ya mamaye idanuna.
tunanina ya tsaya cak, ban ƙara sanin abin da nake ciki ba, ashe suma nayi. Ban farfado daga suman da nayi ba sai da gari ya waye bayan rana ta fito ta fara koda ni. Zafin ta yasa na farfado na tashi zaune. Na dubi kafafuna na gansu har yanzu a kumbure. Da naga dai babu dama miƙe tsaye yi tafiya, shi kuma ciki na ta kiran ciroma. Sai na fara rarrafe kamar dan yaro ina tsintar 'ya'yan itace da suka fado ƙasa ina ci. Haka na kasance a wannan tsibiri tsawon wasu kwanaki har na fara samun karfin jikina. Da naga yanzu kafafuwa na sun sabe ina iya tafiya sai na samu wata sanda ina dogarawa. Na riga zagaye tsibirin nan ina kallon abubuwa da Allah ya halitta a cikin sa. Wata rana ina cikin tafiya a wannan tsibiri sai na hangi wata dabba can da nisa a bakin teku. Da farko na dauka wata babbar dabbar ruwa ce ta fito shan iska. Da na ƙara matsawa kusa sai na ga ashe godiya ce an daure ta a jikin wani turke. Ne mamakin abin da ya kawo macen doki wannan guri. Karin mamaki na kuma har an yi mata turke. Idan ba dan adam bane wa zai wannan aiki? Na nufi gurin da wannan godiya take. Tana gani na sai ta fara haniniya tana tsalle-tsalle tamkar za ta kubuce daga turkenta da tumurmushe ni. Ina ganin haka sai tsoro ya kama ni. Na juya da baya zan bar gurin kenan. Sai na ga wani mutum ya yi buti ya fito daga cikin wani rami ya kuwa nufo ni da wani dogon mashi rike a hannunsa. Yana mini tsawa yana cewa kai wane ne, kai me kawo ka wannan guri? Na yi tsaye ina karkarwa, kafafuna na rawa kamar wanda ake mini kiɗan ganga. Ya ce wa wannan mutumi, ne batacce ne ya shugabana, jirgin mu ya kife, Allah ya kaddare ne da kubuta ya je honi wannan tsibiri. Yayin da ya ji haka sai ya zo ya kama hannuna ya ce kada ka ji tsoro, biyo ni. Ya ja ni zuwa wani babban daki da aka yi a karkashin kasa. An kawata dakin da kayan alati iri-iri kamar a cikin wani babban birni muke. Mutumin ne ya zaunar da ni bisa abin zama ya kawo mini abinci da abin sha. Na naɗa abinci yadda raina yake so, ma'ana na gaji da cin 'ya'yan itace, na sha abin sha, na koshi. Ne hamdala ga Allah na kuma gode wa wannan mutum. Da ya ga hankali na ya kwanta sai ya tambayi labari na gaya masa dukkan abin da ya faru gare ni tun daga farko har ƙarshe. Yayi mamakin wannan labari nawa. Na dube shi na ce wannan shine gaskiyar labari na ya shugabana, ko zaka gaya mini naka labari? Me yasa ka gina wannan daki na karkashin kasa a cikin wannan tsibiri da babu wani dan adam a cikin sa? Ko me yasa ka daura godiya a bakin ruwa? Sai ya amsa da cewa ka sani cewa ba ni kadai bane a cikin wannan tsibiri, muna da yawa. A kowane bangare na wannan tsibiri akwai dan uwana da dakin sa a karkashin kasa. Mu tawagar sarki Mihirjanu ne. Mu ke kula da dukkan dawakin sa. Farkon kowane wata mukan zo wannan tsibiri. Kowanne daga cikin tawagar yakan riki godiya daya yayi mata turke a bakin wannan tsibiri ya daure ta, sannan ya boye cikin dakin sa na karkashin kasa ta yadda babu wani mahaluki da zai iya ganin sa. Mutumin nan yace lokacin fitowar doki ruwa ya kusa. Idan mun kammala abin da muka zo yi a wannan tsibiri za mu tafi tare da kai har gurin sarki Mihirjanu. Daga nan sai kaga kasar mu. Yayi shiru zuwa wani lokaci. Can sai ya ci gaba da cewa amma fa kai arziki da muka same ka a wannan guri, ba dan haka ba da ka halaka har abada. Ka sani cewa babu wani dan adam da ya san da zaman wannan tsibiri sai mu. Idan Allah ya yarda ni zan zama sanadin komawar ka kasar ku. Na duka ne ta gode masa bisa ga wannan karamci nasa. Haka dai muka yi ta hira. Bayan wasu 'yan kwanaki sai ga dukan tawagar sun haɗu guri guda, kowanne jaye da godiya. Da suka gani tare da dan uwansu sai suka tambayi labari na kwashe na fada musu kamar yadda na fada wa dan uwansu. Muka ci abinci tare da su, bayan sun gama kimtsawa suka daura mini sirdi ga wata godiya na haye. Muka yi ta tafiya a cikin wannan tsibiri kwana da kwanaki, ba dare ba rana, har muka iso birnin sarki Mihirjanu. Suka tafi ga sarki suka gaya masa labari na. Sarki yasa aka kai ni gaban sa. Da na shiga gurin sa na fadi kasa ne gaisuwa, yayi mini sallama irin ta addinin musulunci, na mayar masa da sallama. Bayan na zauna sai tambayi labari na kwashe dukkan na gaya masa. Yayi mamaki, matukar mamaki, sannan ya ce wallahi kayi awan arziki, ba dan Allah ya sa da kwananka a gaba ba ai da tuntuni ka halaka. Na zauna muka yi ta hira da shi kamar wanda suka dade da sanin juna. Sai sarki Mihirjanu ya karrama ni matukar karramawa, ya girmama ni matuka, har ma ya nada ni mai kula da gabar ruwan teku inda fatake ke shigowa birnin da hajar su. Aka bani gida da bayi masu kula da ni, aka bani suturturu na alfarma. Kullum nakan je bakin teku da yarana muna duba jiragen da suka shigo birnin, mu dauki rahoton su mu kai wa sarki. Kullum farin jini na sai karuwa ke yi gurin sarki, ina zama dan gaban goshin sa. Hatta wani idan yana neman wani abu a gurin sarki zai zo ya same ni lallaba sarki, zai mai kome. Na zauna a wannan birni cikin dadin rai da kwanciyar hankali, sai dai abu ɗaya kawai ke tayar mini da hankali. Wannan abu kuwa shine na sha tambayar wannan birni labarin Bagadaza har na gaji, amma ban samu wanda ko ya ce ya taba jin sunan birnin ba. Wannan shine kawai damuwata, domin duk wannan daula da nake ciki ina matukar son in koma kasar mu cikin yan uwana da abokai. Wata rana na shiga gurin sarki Mihirjanu sai na same shi tare da wasu baki yan kasar Hindu. Ne musu sallama suka mayar mini da sallama ta. Bayan mun gaisa sai suka tambayi labari na da kuma kasar da na fito. Ni kuwa na ce musu ku fara gaya mini labarin ku. Sai suka ce mini su yan asalin kasar Hindu ne. Haka kuma suka ce mini akwai kananan kabilu a kasar Hindu guda 72. Na yi mamaki da jin wannan labarai nasu. Ni kuma na duka na kwashe musu labarai na gaya musu. Na kuma gaya musu na fito ne daga kasar Bagadaza. A cikin abubuwan mamaki da na gani waɗanda ba zan manta da su ba a ran zaman da na yi a tsibirin sarki Mihirjanu, akwai wani ɗan ƙaramin tsibiri mai suna Kasilu.
wanda ke makwabtaka da na sarki Mihirjanu. Kullum sai dare yayi tsaka sai a yi ta jiyo ganguna da algaitu na tashi kamar ana biki, duk da cewa babu wani dan adam ko ɗaya a cikin wannan tsibiri, sai dai ana jita-jitar wai mutanen boye ne yake wannan shagali da dare. Haka kuwa na taba ganin wani kifi mai tsawon zira'i mitan a cikin teku inda masunta ke su. Girman wannan kifi sai da ya tsorata kowa. Masunta suka haɗu suka ɗauko itace suka kore shi ya gudu cikin ruwa. Na taba ganin kuma wani kifi mai kai irin na mujiya a cikin wannan tsibiri. Kai abubuwan mamaki da na gani suna da yawa a wannan tsibiri. Na ci gaba da zama tare da sarki Mihirjanu. Kullum ina zuwa bakin teku domin ɗaukar rahoton jiragen da ke shigowa da kuma masu fita. Wata rana ina bakin teku kamar yadda aka saba, ina jiran isowar jirgi. Na yi tsaye ina dogara da wata sanda ina kallon ruwa. Can sai na hangi wani babban jirgi yana nufo gabar ruwa inda nake tsaye. Da jirgi ya iso bakin gaba sai ya tsaya, aka daure shi da igiya, aka aza itatuwa. Fataken da ke cikin jirgin sun yi ta fito da hajojinsu daga cikin jirgi. Ni kuwa ina tsaye ina daukar lissafin kayansu. Bayan sun fito da kayansu duka, sai na tambayi madugun jirgin, iyakacin kayan da kuka zo da su kenan? Ya amsa mini, ya shugabana, akwai yan uwanmu da suka halaka a cikin wannan tafiya. Mun sayar da kayansu duka, saura na mutum daya daga cikin su muka zo da shi wannan birni. Idan mun sayar da kayan za mu kai wa iyalansu kudin a birnin Bagadaza, gidan aminci. Yayin da na je ambaci Bagadaza, sai gabana ya fadi. Na tambaye shi menene sunan falken da kuka zo da kayansa. Ya amsa mini da cewa sunansa Salim. Da na ji haka sai na kalli madugun nan da kyau, sai na gane ashe dai madugun jirgin mu ne da muka fito daga gida tare, saboda saje da gemun da suka fito masa buzu-buzu a fuska ya hana in shaida shi da farko. Ne wata irin kara don murna har sai da ya tsorata. Na dube shi na ce, ya madugu, shin baka shaida ni ba? Ai ni ne Salim da muka fito tare da kai lokacin sauran fatake daga Bagadaza. Lokacin da ya kira mu don mu koma jirgi kafin katon kifin nan ya nutse da mu, muna nesa da jirgi kafin mu yi taku ɗaya har ya nutse da mu cikin ruwa. Sauran waɗanda suka nutse tare duk sun halaka, amma ni sai Allah mai girma ya jeho mini wani gagarumin itace na haye. Ana ta haka ina yawo cikin tsibirin na haɗu da tawagar sarki Mihirjanu. Suka kawo ni gaban sarki, na gaya masa labari na, ya tausaya mini har ma ya naɗa ni mai kula da gabar teku inda jiragen ruwa ke sauka. Don haka waɗannan kaya da ke cikin jirgi nawa ne da na fito da su daga gida domin yin fatauci. Da madugu ya gama jin zancensa sai na ga ya rike baki cikin mamaki yana yi mini wani irin kallo na rashin yarda. Ya rika tafa hannu yana wasu wake-wake. To fa ko me yasa madugu yake nuna shakku akan Salim? Ku biyo mu a ci gaban shirin. Idan har baka yi subscribe ba, to ka yi subscribe sannan ka danna alamar kararrawa ta yadda da zarar mun ɗora ci gaban za a sanar da kai da ma wasu labarai masu nishadantarwa. Kar ka bari a barka a baya.